Maliman. Na'am. Maliman ina wuni. Na gajiya. Lafiya lau. Ya ƙara hakuri mu kuma. Wallahi hakuri da To godiya. Allah gabarta mishi. Amin. Ashe malam shi sa'i yayi. Wallahi lokaci yayi. To Allah gabarta mishi. Amin. Ni ma ina can kasuwa muna ta hada da mutane. Aka kira ni aka ce mu ai malam shi kuma Allah ne rishi. Wallahi lokaci yayi. To Allah gabarta mishi. Amin. Allah gabarta mishi. Amin. Allah gabarta mishi. Amin. To bari in koma so ana ta ana jira na ma kasuwa. To na gode. Na malam Na'ibi. Akara maka Allah ga wani. Ina dan wannan mamacin ne yake. Kai. A yaran mamacin nan ai mutuwan nan kawo mata dame shi. Shiki ne to. Kai ban gan shi ba gaskiya. To mutuwan nan bata dame shi ba. To yanzu dai a kira min shi. To shikenan A kira shi. ba za a samu yaro a tura. A kira shi dan ba za a bar shi haka ba dole a dan yi mai nasiha saboda halin rayuwa. Gaskiya ne. A kira shi. To za a kira ba za a tura yaro. Akara maka Allah. Tashi nan zuwa na abu. Oke yana zuwa? Yana nan zuwa. Masha Allah. Masha Allah. Allah ya kawo shi lafiya. Wannan shi ne dan Wannan shi ne dan mamacin. ya ƙara hakuri. Allah ubangiji ya ji kanshi. Allah ya gafarta masa. Abin da ya ban mamaki tun da aka kai wannan mamaci muka dawo mutane na ta zuwa abokan arziki ana ta gaisuwa amma kai an neme ka a rasa kwata-kwata. To ubangiji Allah ya sa haka in aka yaka an kyauta aka yaka an kyauta. To yanzu dai ka sani idan kai abu mai kyau mahaifinka kai muwa idan kai abu mara kyau mahaifinka kai muwa don haka abin da nake so da kai kasance mutum mai juriya mai haƙuri sannan ina so in ja hankalinka bisa ga yanayi na rayuwa kaga yanzu dai bangon da ka jingina kake yin duk abubuwan da kaga dama kana ganin cewar daidai kake da kowa to yanzu gashi an waye gari bangon nan ya riga ya faɗi abin da nake jan hankali a gare ka ka kasance mutum mai haƙuri da juriya da duk wani abin da ka san kana yi na da na rashin hankali to yanzu ya kamata ka yi hankali ka yi tunani ka kuma sani cewar yanzu a rayuwanka yanda shi ma ya shiga ƙasa kai ma haka wata rana za a wayi gari kai ma kana ƙasa da haka ina mai nusar da kai ka yi haƙuri ka yi haƙuri Allah kuma ya ƙara haƙuri na san rashin mahaifi ba da Ba shi nake makuka ba akara maka Allah ba shi nake makuka ba. me kake makuka Da na kalli wannan gemun naka sai na tuna da wani tsohon bunsuruna da ya bace shekara 5 da suka wuce shine yasa na kuka. la Akara muka Allah. Wannan bai ji ba. man na ibi haka yaron ne yake